da kiɗan na godiya. Arewa na Bola godiya. Tinubu arewa na godiya. Tinubu na Daukacin kokari. yankin mu na dariya. Arewa na Aya, godiya. arewa na godiya. Tinubu na Bai kokari. zubarin zan namu sai godiya. Tashi mu shaƙi. Raga! Raga! To, wakilin sa ne? To, za a ba mu biliyan 5 inda ka kuma mu karta. To, to, babu maganar rage a wannan abu ba shi nake muke yi ba. To wallahi min baku awa 5 idan ba haka ba ka gaya masa fata an da na dan gwadon ga cakwai da minani sare ta an ba na jo. Amala dume? To mu ba mu ji haka in baka ji shikenan kawai sai mu karta anan mu jagi mun gama ba ruwan mu fa. Mun ba ma ruke kaya a hannun mu ba ya juma haka ba. Yau kwana nawa kenan? Babu wani maganar taimako fa waƙoƙi nawa kai kana samun kuɗi ka taɓa tura mamu? A'a, kai hakuri, wallahi in kana so ma, har waka ta yi hada kai maka. Ba ina ruwan mu da waka mu muna daji. To dan Allah kai hakuri. Wani waka ka ne ma aka dauri ke masa kuɗi, amma ana karɓuwa ne a tura musu. To mun ba ku dai zuwa anjima idan ba haka bara ga wannan kayan ya jima a hannun mu iya hakurin mu yau ne zuwa gobe idan ba haka ba wallahi ba ruwan mu kai ma dai wai ka fi karfin ba mu kamo ka ba. Na sani dan Allah ai hakuri. To aradun Allah iya hakurin mu zai in ba haka ba ka ga baka san da kake wa ni ba zan gaya ma sunana ba amma da zan gaya ma sunana da za ka sha mamaki ba a jajin nan wa. Dan Allah kai hakuri, wai tsoron ka da wani cewa. A ba ruwanka da sunana ba kashe tsaro ya samu waye kaza ba ruwan mu mutu